Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel ta ta Aminu Online TV. Wadda channel take kawo muku duk wasu abubuwa da suka shafi harkar online da dai sauransu. To a yau insha Allah cikin bidiyon mu zan nuna mana yadda ake aiki da clone app. Kowa ya san amfanin clone app, ana amfani da ita ne domin buɗe multiple account na application. Wanda in kana so da clone app zaka iya buɗe application kamar WhatsApp, zaka iya ɗora WhatsApp ko guda 1000 kake so ka ɗora akan wayarka, zaka iya ɗorawa ta hanyar clone app. Sannan kuma irin ko application, wani application kamar wani application haka, kamar wani mobile banking na wanda ake harkar referral program, to shi ma normal zaka iya ɗora shi akan clone app, kai cloning ba tare da application ɗin sun gano ba kayi amfani da waya ɗaya. Musamman ma abin da ya kawo mu shine saboda yanzu kun ga ana yin FCMB ɗin wannan, to insha Allah zan nuna maka yadda zaka yi cloning da kuma yadda zaka samu VIP a cikin cloning. Saboda cloner suna da tsari wanda za su baka free ne kawai, za su baka free trial na tsawon kwana 7, wani ma ba sa bashi, wanda tsawon kwana 7 yana cika za su hana ka, ba ma za ka iya cloning ba, dole sai dai ko ka sai VIP ko kuma za su baka wani tax, wanda wannan duk wahala ce. Kwadan mutum ya daure ya sayi VIP a cikin cloner, saboda ko ba yanzu ba wannan abin FCMB din da ake nan gaba za ta maka amfani, wadda duka VIP din nata duka $4 ne. To a $4 ma duka abin da zaka biya shi ne naira 1700 da yan canji, shine wanda kana biya za su baka tsawo kai sai ka yi shekara 1 kana amfani da ita, VIP ɗinka bai gaskiya ba, kuma duka abin da zaka biya duka 1700 da yan canji ne. To insha Allah a cikin bidiyon tamu ta yau zan nuna mana yadda zaka na amfani da clone app din wannan, da kuma in zaka yi cloning yadda zaka saita wasu abubuwan shine. Amma dan Allah, kafin mu fara bidiyon nan, idan wannan shine zuwanka na farko a cikin wannan channel tamu, ka taimaka ka danna mana subscribe, za ka ga alamar ƙararrawa sai ka daba mana all. To yanzu da farko abin da zaka yi shine, misali yanzu idan ka shiga cikin clone app naka, idan ka shiga ka tabbatar cewa data ka abu da take. Idan ka shiga, kana shiga kai a matsayinka na sabon na new user, idan ka shiga za ka ga wani sanda nan guda 3 a nan gun, alamun dashboard naka kenan. Idan baka yi register ba, kawai sai ka shiga ka yi register, tunda kun ga nan ga number wayata nan, ga password ɗina, to sai ka shiga ka yi register, ka sanya password naka. Za ka ga ma password ɗin sun baka dama irin kai biyun nashi, nan gashi nan, idan taɓa wannan ɗan hoton ai ɗin wannan, idan taɓa za su gwada min password ɗina. To kai ma sai ka shiga ka seta. Idan ka seta, daga nan gefe ga wani guri nan, kun gani nan gashi nan saura kwana 308 ya rage min wannan VIP ɗina ya ƙare wanda na saya. To kai kuma za ka ga maybe za ka ga nan ɗinka, idan ma irin in sun baka free, za ka ga kawai 7 days ne suka baka, wani ma ba sa bashi, wani kana yi sau ɗaya ba su ƙara baka dama ka wannan ba, ka yi cloning ɗin. To abin da za ka yi gaskiya shine kawai abu mai sauƙi, mutum kawai ya sai VIP, wanda VIP nan ga wani guri nan da aka sa renew nan gun, to kai za ka ga buy a wajen idan already kai ba VIP bane ba. Idan ka taɓa misali nan kun ga ni nan renew ne ko, kai kuma idan ka tashi za ka ga buy, sai ka shiga buy din. Misali nan gashi nan ka shiga buy, gashi nan kun gani, gashi nan wanya for USDT, gashi nan sai suka ce zaka bada po. To kuma a po din ma idan ka tashi ga hanyar da ake payment din, zaka iya biya ta Play Store, zaka iya biya ta menene ma, gashi nan wani ga gateway nan, ga kuma Paynicom din nan wanda zaka iya biya da USSD ko bank transfer. To sai ka shiga wannan ƙarshen wannan Paynicom din, wannan bank account transfer. Idan ka shiga misali, zaka jira yayi loading. Idan ya gama loading zai kawo ka wanda zaka biya normal kamar gateway dai, kamar wanda ka sani gateway, irin kamar Flutterwave ko Paystack. To haka za su nuno maka, sai ka tura musu kuɗin. Adadin kuɗin da suka ce maka tura, idan sun ce maka tura irin 1763 da kwabo 5, to ka tabbatar cewa in ka tashi tura musu wannan kuɗin, ka tura daidai abin da suka ce. Yanzu bari ku gani, yanzu su kawo mana gurin da za mu yi payment ɗin. Network ɗinmu ne ma baya da kyau, ya sa gurin ya ƙi wucewa. Kash, wallahi yaki sun ƙi kawo mana gurin da za mu yi payment ɗin. Bari mu ƙara taɓa mu ga. Bari mu ga. Mun samu matsala. Bari mu ga yanzu ko zai yi.
network ɗinmu ne baya da kyau, sai kun yi haƙuri saboda bidiyon za ta ɗan yi tsawo saboda to kawai dai na san kowa ma ya fahimta dai mu dai wuce wajen kawai tunda dai kun ga inda zaka shiga kai buy din sai ka shiga wannan bank transfer din wannan nan ƙarshe idan ka shiga za su gwada maka duk abin da suka ce sai ka dana next za su kawo ka gun za ka yi payment sai ka yi selecting bank transfer za su baka account number na gateway din in Flutaweb ne in Paystack ne ko sai ka tura musu a cikin account number sai ka jira amma ka tabbatar cewa ka yi rijista kafin ka sai VIP din shikenan za su baka dama tunda kun ga nan gashi nan ni yanzu haka na shekara ɗaya ne na shiga wanda yanzu ma haka saura kwana 308 ya yi expire wanda in Allah ya sa muna dan da lafiya kwanakin suka cika a ganin zan ƙara renew nashi to sai kuma yadda ake cloning din yanzu idan ka tashi kun ga gashi nan cloning application din da ne cloning duk gashi nan a ciki to idan ka shiga clone app din yadda za ka yi cloning shine za ka taɓa ga wani plus nan a nan ƙasa sai ka taɓa kan plus ɗin idan ka taɓa zai kawo ka kan application duk wani application da yake cikin wayarka zai nuna maka application ɗin misali nan gashi nan kana so ka yi cloning gashi nan misali ina so in yi cloning WhatsApp ɗin nan sai ka shiga kan cloning WhatsApp misali yanzu a ce irin wani application ne haka da nake so in yi kamar dai wannan FCMB ɗin da ake buga to kamar nan ga guri na an sa name to ina iya sa wannan FCMB clone ɗin wannan a gaban sai in sa one misali in a ce wani application ne nake so in yi cloning wanda ake biyan irin referral commission zan buɗe wa mutane da yawa a cikin wayata sai ga shi nan ga wani guri nan da aka ce maka wannan device privacy setting sai ka shiga kana shiga sai ka taɓa nan gun ka kunna waɗannan abubuwan yanzu duka gashi nan wannan application ɗin in kai cloning ɗin shi ka canza IP ɗin waya IME da me sai ga wani nan GPU information nan ma sai ka shiga ga wani guri nan da aka sa brand or model sai ka shiga a nan kuma za ka canza wayar ma gabaki ɗaya wanda shi wannan application ɗin idan ka shiga wannan setting ɗin ga wayoyi nan sun baka misali ina shiga Samsung kun ga wayata ina amfani da Camon ce wayata to ina danna wannan Samsung gashi nan Galaxy S10 ɗin wannan to yanzu idan na yi clone ɗin wannan application ɗin su can application ɗin ba za su gane cewa na yi amfani da wayata ba za su ma bacin wannan clone app ɗin ya canza min IP da IME na waya again yanzu kuma ya bani dama na canza ma wayar gabaki ɗaya wannan kamar sabuwar waya ce na sa shine sai kuma ka zo wannan privacy data personal privacy din wannan shi ma sai ka shiga sai ka saita shi gashi nan za ka ga virtual Android menene duk sai ka buka kunna su gashi nan sai ka buka kunna idan ka kunna gashi nan shikenan idan kana so ka canza location ma na ciki idan ka bude application din a daina ganin location din current location din da kake shi ma zaka shiga gashi nan gun da aka sa fake GPS location din wannan sai ka shiga idan ka shiga sai ka zaɓi duk inda kake so shine da ka zo ka gama setan kawai sai ka danna clone din wannan idan ka taba clone din wannan ka tabbatar cewa data ka a buɗe take zaka jira ya loading yana gama loading kawai sai ka yi installing ɗinta gashi nan kun gani sai ka yi installing kana yin installing za ta zo kan wayarka shikenan sai kuma masu bidiyon gaskiya dan yi tsawo ma sosai sai kuma masu wanda suke so su samu irin free VIP wanda ba zai iya biyan irin 1,700 ɗin ba ko 800 shi ma insha Allah zan nuna muku hanyar da mutum zai biya ya samu free VIP na tsawon kwana 7 abin da zaka shine kawai zaka zo kan Chrome naka idan ka zo kan Chrome naka zaka zo ka yi searching misali gashi nan sai ka zo ka yi searching misali ka sa www.cloneapp.net gashi nan sai ka jira ya searching ya bude maka bari dai mu je mu shiga link ina sa shi ma a status ina bari in je in duba muga misali nan gashi nan sai ka zo zan ajiye wannan link din a description din video da kuma comment insha Allah sai ka zo kana iya bi misali sai ka shiga sai ka bi link din na clone app din wanda zan ajiye maka in kana so ka samu free VIP in zaka yi download na application din ma cikin wannan link din zaka bi ka dauko application din gashi nan sai ka ja ƙasa gashi nan zaka ga gun da aka ce maka get VIP code sai ka taba idan ka taba get VIP code gashi nan za su tambaye ka https ko sai ka sa clone app sai ka sa wannan cloneapp.net din wannan misali nan gashi nan kana sawa sai ka yi confirm gashi nan sun baka wannan code din
to kai wanda kai irin clone app su baka dama kai cloning ba, irin kai sau ɗaya kawai sai kaga sun hana ka, kuma ba za ka iya sayan VIP din nan ba, kawai sai kai copy din shi. Idan kai copy din shi, abin da za ka yi shine sai ka zo cikin clone app naka, gashi nan ga wani guri nan da aka ce maka redeem BIP app code din na farko, gunda na zagaye, idan ka taba za su ce maka ka yi submitting. To wannan abin da ka kwafo a wancan site din, wannan code din su za ka sa, kana sa sai ka dana submit din wannan, ka dana submit za su yi maka please wait. Shine kun ga shikenan, gashi nan kun ga da saura kwana 308, yanzu gashi nan sun ƙara kwana 7 haka. To kai ma wanda ba VIP bane ba, insha Allah da kai haka za su ƙara maka. Shine kawai abin da za ka yi wannan. Kun ga yadda ake amfani da clone app, ba wata wahala ba ce ba, kai clone ne za ka shiga ka taɓa plus ɗin wannan. Sai dai kuma wani abu ɗaya shine, wasu wayoyin gaskiya ba sa ɗauka, saboda wata waya ko kai clone ɗin sai ga irin ka yi clone ɗin wani application ɗin yana ce maka app not installed, ko kuma irin wayar mutum ta cika sosai ba space. Dole mutum dama in zai amfani da clone app ɗin wannan ya kasance wayar shi irin tana da akwai space a wayar shi, RAM ɗin shi ma da space, saboda wani za ka ga tana maka slow ma, irin kana da kai minimizing ma kawai za ka ga ta ma irin ka je za ka yi register wani application, kana yin minimizing shikenan za ta dawo da kai farko. Shine, kada a manta, idan wannan bidiyon ya burge ka, da Allah a danna mana subscribe sannan a danna mana ƙararrawa.